Assalamu alaikum, barkanmu da haka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna Taskar Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi Aamir Khan, wanda ake masa lakani da ka iya ka huta. Sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙaramar sanarwa. Ku biyo mu kai sai. Jarumi Aamir Khan an haife shi 18 ga watan Mac 1965, wanda ya da shekara 55, kuma an haife shi a India a cikin Mumbai, Maharashtra, a nan ya girma kuma ya yi wayansa. Inda ya fara zuwa makaranta mai suna SBKSM Munji College, Mumbai, Scottish School, inda ya karasa Mohin NST Anas High School, a nan ya karasa karatunsa. Mahaifinsa mai suna Tahir Hussain, shi kuma furodusa ne, ma'ana mai shirya fim. Sannan kanin mahaifin Aamir Khan mai suna Nasir Hussain, shi kuma leading producer ne. Sannan akwai cousin ɗinsa, shi kuma director ne wanda ya fara aiki 1973. Shi ne ya ɗauke shi inda ya sa shi a wani fim ɗinsa mai suna Yadanki Barat, ma'ana Procession of Memories. Kuma ƙwarai ya taka rawa sosai a cikin wannan shiri, inda ya samu ci gaba a harkar fina-finansa, kuma ya yi abin da ake so ƙwarai da gaske. To kaɗan daga cikin tarihin jarumi Aamir Khan, yanzu ku biyo mu inda za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Sunansa Muhammad Aamir Hussain Khan, wanda jama'a suke kiransa da Aamir Khan. Sunansa Tahir Hussain, kuma furodusa ne a masana'antar Bollywood. Yana da aure, kuma matansa guda biyu ne, akwai Kiraro, sannan akwai kuma Reena Dutta. Na farko akwai Ira Khan, sannan na biyu akwai Azad Khan, su ne yaransa. Sunanta Zinat Hussain. Jarumi ne wanda yake da halayya mai kyau, jarumi ne wanda ba shi da girman kai, sannan kuma jarumi ne wanda yake girmama na gaba da shi, sannan kuma jarumi ne wanda yake rike da addininsa gaskiya da gaskiya. Abinda isa ake masa lakani da ka iya ka huta. Jarumi ne mai saurin har da ci abin da zai, kuma duk rol ɗin da zai hau yana masa kyau. Shi yasa masana'antar Bollywood suke masa lakani da ka iya ka huta. Na farko akwai Fike, shi ne wanda 2014, shi ma fim ne mai ma'ana kware da gaske. Sannan akwai Talk of His Don't Stand, wanda 8 ga watan Nuwamba 2018, shi ma fim ne mai ma'ana kware da gaske. Sannan akwai Three Idiot, shi ma dai fim ne mai ma'ana kware da gaske. Sannan akwai Gajini, wanda 2008. Ya ɗauki Filmfare Award har guda 12, sannan ya ɗauki Best Actor a fina-finai daban-daban 2008, 2002, sannan 2007, sannan akwai 1988, sannan ya ɗauki National Award 1980. Akwai Lasin Chanda, kuma shiri ne wanda aka shirya shi na nishadi, wanda darakto Amba Chanda ya bada umarni, kuma wanda ya rubuta shi ne Eric Roth da kuma Atul Kulkarni. Aamir Khan Production su ne suka shirya wannan shiri, kuma zai fitowa ta musamman a cikin wannan shiri. Amin Haji da kuma Kiraro. Buryani an cikin Buryani.